Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau wani sauƙi ne ya samu wanda muke son mu bayyana muku shi, wato wata hanya ne wanda za ka samu applications da yawa cikin guri ɗaya. Yanzu dai bari mu shiga Play Store don nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin. Duk wani application da kake yawan amfani da shi yana nan a ciki. Za ka yi search all social media apps. Idan ka yi search all social media apps, shi nan bari mu gani. Yawwa bari ku gan shi. Kun gan shi nan? Gashi nan daga nan shi ne wannan. Idan ka danna amma za ka duba za ka gani gashi nan. Kun ga ai me ya nuna all social media apps. Idan ka yi wannan search ɗin bari ku ga yadda cikin shi yake. Da yake mu already mun riga mun yi downloading ɗin shi yana kan wayar mu. Kun ga cikin shi yanda yake. Kun gani duk ga su nan sai wanda kake so ka yi aiki da shi. Sannan za ka yi amfani da shi ga su nan kun gani kala kala. Kun gani ƙasa dai ga su nan ƙasa suna da yawa sosai gaskiya. Applications ɗin da suke cikin abin nan gaskiya aƙalla za su kai 1000 in ma ba su fi ba. Don suna da yawa sosai. Duk wani applications da kake nema a ciki da kake nema wanda kake amfani da shi zai yi wuya ka rasa shi a cikin nan. Sabida matuƙar muhimmancin abin nan sosai kun duba ku mai da hankali sosai. Ku dage ku mallaki wannan application ɗin domin samun sauƙin cika wayanku da wasu applications da yawa wanda za su tare muku wuri. Idan wannan ita ce ziyartar ka channel ɗin mu ta farko, ku danna mana subscribe.